Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji hukumar karɓar korafe-korafe da yaki da cin hanci ta jihar Kano ta fara binciken Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Bayan zargin karkatar da makudan biliyoyi a ma'aikatar tashar Sandauri a Dala an fara binciken Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Hukumar karɓar korafe-korafe da yaki da cin hanci ta jihar Kano ta tabbatar da fara binciken kan tsohon gwamnan Kano domin gano bakin zaren. Rahoton Aminiya ya bayyana cewa sama da naira biliyan 4 ne ake zargi an karkatar ta hanyar kwangila da aka bayar. Majiyoyi sun ce an gano yadda aka mayar da wasu kaso na kuɗin mallakar jihar zuwa ga iyalan tsohon gwamna a shekarar 2020. Saboda haka ne gwamnatin jihar ta rasa mallakar kamfanin inda aka maye gurbin 'ya'yan Dr. Abdullahi Umar Ganduje a matsayin daraktoci da masu hannun jari. Wannan bincike da aka saka ya janyo maganganu kan yadda ake zargin gwamnatin Ganduje da karkatar da makudan kuɗi a Kano. Duk da haka wasu na ganin bita da kulli ne na siyasa domin fakewa da zarge-zargen tsohuwar gwamnati da ake gani ba abin da ya kamata yanzu ba kenan. Shugaban hukumar Sa'idu Yahaya ya tabbatar da cewa binciken ya samo asali daga koke-koken jama'a kan zargin karkatar da kuɗin jihar. Ya bayyana cewa hukumar ta riga ta gayyaci wasu da ake zargi da hannu a lamarin inda aka kama mutum ɗaya ma aka sake shi bisa beli. Binciken ya kuma gano cewa wani daga cikin wadda ake zargi yanzu yana zaune a Yola jihar Adamawa kuma ana sa ran cafke shi nan kusa. Sai Sa'idu Yahaya ya ce hukumar za ta kai shari'ar kotu da zarar ta kammala bincike domin akwai isassun shaidu da za su tabbatar da zargin da ake yi kamar yadda yake a rahoton The Cable. Bincikenmu ya kusan zuwa karshe kuma za mu tabbatar an yi adalci ga jama'ar Kano bisa wannan zargi, in ji Sa'idu Yahaya. Lamarin ya sake janyo cece-kuce a Kano inda jama'a ke kira ga gwamnati da tabbatar da gaskiya da bin doka a wannan batu. To ma sauraro kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zaran mun daura.